بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين حبيب قلوبنا وشفيء ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطاهرين. kamar yadda ya gabata mun saba kawo muku shirye-shiryenmu a cikin wannan channel mai albarka Alhadaf online. Yau ma muna ɗauke da topic mai taken Ramadan. Kamar yadda ya zamanto mun sani watan da yake gabanmu shine wata na Ramadan, to za mu so ya zamanto mun kawo muku abubuwan da ya zamanto ya wajaba a gare mu mun aikata a cikin wannan watan, da kuma abubuwan da ya zamanto ya dace a gare mu mun ƙi ma'aikata. Kamar yadda muka sani wannan watan mai albarka wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana ibada ta azumi a cikin shi, duba da ayoyi masu dama waɗanda suka zo da wannan wajabci ɗin. Cikinsu akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Idan muka yi duba zuwa ga siyakin wannan aya, za mu ga farkonta Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Kutiba anan gurin bi ma'ana mai ilzam, ai wajibi ne a gare mu mai ya zamanto idan wannan wata na Ramadan ya zo mu yi azumi a cikin shi. Da kuma me Allah subhanahu wata'ala ya ƙara da cewa kama kutiba alal ladhina min qablikum. Za mu fahimta anan cewa ba iya mu kaɗai ne Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wannan azumi ɗin a gare mu ba, a'a, har al'ummar da suka gabace mu, har al'ummar da suka zo kafin mu, su ma Allah subhanahu wata'ala ya wajabta musu wannan azumi ɗin. Menene fa'ida ɗin wannan azumi ɗin? Bigaddin nazar an cewa wannan azumin da za mu yi shi ne don me imtithalan li amrillahi subhanahu wata'ala. Ai me za mu sauke wazifanmu ne, wazifa ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya zamanto menene ya sanya ta a gare mu, ya zamanto menene mun aikata wannan azumi. To bigaddin nazar an wannan wazifar da za mu aikata cewa me idan muka zo da wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya wajabta mana, za mu kasance me daga cikin bayansa waɗanda suke me na gargari, waɗanda me Allah subhanahu wata'ala yake son su kuma yake yin alfahari da su, na cewa me la'allakum tattaqun. Domin me idan muka zo da wannan azumi ɗin kamar yadda ya dace, za mu kasance daga cikin masu takawa, za mu kasance daga cikin me masoya Allah subhanahu wata'ala, kuma waɗanda me Allah subhanahu wata'ala yake son su. Ta yadda aya ta zo na cewa me inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamci a cikin ku shine me wanda ya zamanto yana da takawa. Bi ma'ana idan muka zo da wannan azumi ɗin muka zo da shi kamar yadda ya dace, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake so, to za mu kasance me masu takawa, za mu kasance me masoya Allah subhanahu wata'ala, wanda me Allah subhanahu wata'ala yake son su kuma yake kaunar su. To anan za mu ga cewa wajibi ne ga dukkanin mukallif da ya zamanto me ya kame bakin shi daga ci da sha tun daga fitowar rana, tun daga fitowar alfijir amin har izuwa me faduwar rana, daga me rashin ci ko kuma sha. Idan ya yi wannan ya zo da azumi. To amma abin da za mu fahimta a nan shine ba wai kaɗai mujarradin rashin ci ko kuma rashin sha ko kuma me kamewa daga sauran abubuwan da ya zamanto suna bata azumi shine kaɗai ake bukata da me daga me azumi ya zo da waɗannan abubuwan ba. A'a, akwai abubuwa da ya kamata me ya zamanto wanda yake yin wannan azumi ɗin ya nisance su, ya ƙi ya zo da su, domin zuwa da su za su iya sa ya zamanto me ya rusa wannan azumin nasa, ko kuma me ya yi wa wannan azumin nasa rauni. Kamar yadda zo daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ya ayyuhas sa'im, daga lokacin da ya zamanto kana yin azumi, to falyasum sam'aka wa basaraka minal harami wal fawahish. Ya zamanto me daga lokacin da kake yin wannan azumin jinka da ganinka
ya kubuta daga me daga dukkanin wani abu wanda ya zamanto baya da kyau, daga dukkanin wani abu me wanda ya zamanto Allah subhanahu wata'ala baya san shi, sawa'an wannan abun fi'ili ne zaka aikata shi ne ko kuma menene ƙaul ne zaka faɗe shi ne. Ba wai kawai mujarradin ka ƙi ci ko kuma ka ƙi sha shine azumi ba, a'a dole idanka da kunnanka da bakinka su ma me ana da bukata ya zamanto ka yi azumi. Kada ya zamanto me ka sanya ranan da ya zamanto kana yin azumi daidai take da me ranan da ya zamanto ba ka yin azumi, kamar yadda ruwaya ta zo mana daga Imam Muhammad Bakir alaihi salam, inda yake cewa akwai wata rana manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin watan Ramadan ya ji wata mace tana zagin makwabciyarta. A daidai wannan lokaci manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa a kawo mai abinci, sai ya ba wa wannan matan, sai ya ce mata ci. Sai ta ce masa, ya Rasulallah, ta ya zan ci wannan abincin bayan ina yin azumi? Sai manzo ya ce mata, kaifa takunina sa'imatun wa qad sababti jariyatiki, ta yaya kike tunanin kina yin azumi while kin zagi makwanciyarki? Laisa siyama min ash-shirabi wat-ta'am, wai ba wai azumi shine kawai mutum ya zamanto ya katange bakin shi daga ci ko kuma sha ba, a'a bal innama ja'ala Allahu dhalika hijaban an siwahuma min al-fawahishi min fi'li wal qawl. Kadai Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ne dan su zamanto shamaki ga dukkanin abin da ya zamanto mara kyau. To a nan gun zamu ga cewa ba wai kawai ci da sha shine kawai idan mutum ya aikata su ya zo da azumi ba, a'a dole ya zamanto ya katange bakin shi, ya katange aikin shi daga me dukkanin wasu abubuwa waɗanda ya zamanto menene marasa kyau ne, wanda wannan abun ne kawai idan mutum ya yi shine ya kasance mai azumi. To za mu so ya zamanto mun tsaya a nan duba da lokaci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tahirin.